akwai yadda zaka sayi domain bayan ka creating account ka sayi domain ɗinka, to yanzu ya za a yi kai linkin website ɗinka da shi domain ɗin da ka saya. Da haka Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Wannan shine darasi na 10 cikin jerin darussanmu na koyon blogging ko kuma na ƙirƙiran website. Da haka a darasinmu na baya mun yi yadda za mu je mu saya domain, mun nuna yadda za mu je mu sayi domain ko kuma mu ce mun koyar da yadda za ka sayi domain bayan ka creating account ka sayi domain ɗinka, to yanzu ya za a yi kai linkin website ɗinka da shi domain ɗin da ka saya. Da haka mun yi cikakken bayani. Idan wannan shine ziyartar ka farko wannan channel ɗinmu, so ka je ka kalli bidiyoyin tun daga farko darasi na akan blogging tun daga farko kalla har ƙarshe, domin na san matuƙar zai maka amfani, sannan zai taimaka wajen amfanar da kai wajen abubuwa da dama, musamman in kana da sha'awa akan harka ta neman kuɗi a harkar intanet ko kuma ta hanyar dogaro da kai ko kuma ta hanyar waɗansu abubuwa masu muhimmanci. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Na farko, idan ka shigo cikin blog ɗinka already dama mun riga mun sayi domain ɗinmu. Abin da aka fara yi a nan shine mun zo, in ka shiga blog ɗinka nan gurin za ka zo settings. Idan ka zo setting za ka sauka. Idan muka sauka a nan, to wannan shine blog address ɗinmu gashi nan, subdomain ɗin da blogspot suka buwa mu, hausa24.blogspot.com, kamar a darasin blogger.blogspot.com. so don haka wannan za mu yi mar linking da domain ɗin da muka saya na normal hausa24 a darasin baya. Da haka abinda za ka fara yi a nan gurin shine, amma kafin mu je bari in nuna mana bambancin. Bari mu duba shi wannan, bari mu view mu ga blog ɗin namu. Kamar yadda muke gani, idan muka kalli saman nan gashi nan, za mu ga hausa24-24.blogspot.com. to don haka ba ma son mu ga wannan, kawai so muke zama hausa24.com. so don haka mun je mun sayi domain, da haka ya za mu yi converting shi wannan domain ɗin, ma'ana mu maida wannan domain ɗin ya koma, ya za mu canja wannan wanda muke kallo ya koma shi wannan domain ɗin da muka saya. Abu na farko da mun fara yi a nan shine za mu je kan shi settings ɗin nan. In muka zo ga custom domain nan, za ka zo settings bayan ka shiga cikin blog ɗinka. In ka zo za ka ɗan sauka ƙasa, za ka ga custom domain gashi nan, publishing blog address ga custom domain, sai ka danna custom domain a nan. Idan ka danna custom domain, sai ka sa shi domain ɗin naka na asali wanda ka siyo, sai ka rubuta a farko abin da aka fara sa www guda 3, sai ka rubuta shi wannan domain ɗin da ka siyo kenan. so da haka kafin mu sa shi wannan domain ɗin, bari mu je mu ɗauko shi domain ɗin. Da haka za mu je yanzu gashi nan mun zo kan shi asalin account ɗinmu na namecheap ɗin. to don haka abin da za mu yi, idan ba ka yi login ba sai ka yi login, ka yi sign in, ma'ana ka shiga cikin account ɗin naka. In kuma ka riga ka yi sign in, kawai sai ka zo ka shiga dashboard ɗinka. so a darasin baya mun koyar da yadda za ka yi sign up da kuma sign in gashi nan dai. so in ka shigo cikin dashboard ɗinka na shi wannan domain ɗin da ka saya, sai ka zo domain list, sai ka danna shi. In ka zo domain list, sai ka ɗan sauka ƙasa, za ka gan shi gashi nan domain list gashi nan wanda muka saya hausa24.net. Abinda aka fara yi a nan, sai ka je abin da ake ce masa manage. Idan ka je manage, za mu jira shi. In muka zo manage, sai mu je advance, gashi nan advance, ka danna advance DNS, za ka danna. In ka danna advance DNS, to zai kawo maka fuska kamar haka. A nan gurin za ka ga alamar gashi nan, wannan alamar add new record, sai ka danna shi. In ka danna add new record, sai ka zo ƙasa,
sai ka zo gashi nan cname record, sai ka zaɓi, sai ka danna wannan zaɓin na cname record gashi nan cname record gashi nan cname record, sai ka danna shi. To idan ka danna cname record gashi nan ya fito maka a nan gurin cname record, ga host ga value. To a nan gurin sai ka sake danna add new again, sai ka sake cewa cname record. So yanzu ga cname record guda biyu kake da shi, nan gurin ya ce ka sa host, nan ma ka sa host, nan ma target, nan ma target. To abinda za mu yi a nan gurin kuma sai mu koma shi cikin blog ɗinmu. Idan muka koma cikin blog ɗinmu na nan, to sai mu zuba wannan sunan domain ɗin namu da muka saya. So saboda kada a samu mistake, abin nan spelling mistake, kuskuren baki, sai mu koma shi asalin shi wannan ɗin, gashi nan sunan domain ɗin namu a nan gurin, sai mu kwafe shi, sai mu kwafo. Idan muka kwafo sai mu koma cikin shi wannan blog ɗin namu asali, sai mu zo mu zuba. Bayan ka zuba www kenan, iya www, in ka zuba iya www sai ka zuba shi domain ɗin naka a nan hausa24.net. bayan ka sa www, dole sai ka sa www. To a nan gurin in karka danna buy, in ka danna buy kace zaka sayi domain ta nan, ba za a sayar ma ba, saboda kai dan Najeriya ne ko dan Libya ne ko kai dan yan Africa ne, ba a sayar mana, sai iya turai yan yankin Europe da Latin America su ake sayarwa domain ta nan. So dan haka in ka saya ma ba zai yi ba. Kana danna save zai kama fuska kamar haka. Idan ya kama fuska kamar haka, to abin da zaka fara yi a nan gurin sai ka je ka nan ƙasa gashi nan locate your days kaza kaza, a nan following two cnames, a nan ga www, a nan name gashi nan sai ka ɗauki www wannan. In ka ɗauki www sai ka zo nan gurin ina cname na farko, cname na farko sai ka samar da www, sai ka yi pasting. cname na uku nan kuma nan target ɗin, nan www shi za ka sa a host, target kuma sai ka zo nan a nan gurin ga destination, wannan destination ɗin shi ne target ɗinka, sai ka copy daga nan iya .com ɗin nan, iya bakin .com, banda bracket open bracket da wancan open bracket ɗin babu, sai ka sa shi a nan, shi ne target ɗinka. Sai ka zo sai ka sake komawa shi wannan gurin, sai ka sake zuwa ga ga kuma wani again a nan, banda and name kuma again ga wani nan a wajen host ɗin nan na biyu, sai ka kwafo shi, banda kwama, ka lura wajen kwama ɗin nan sai ka kwafe, sai ka sake zuwa cikin shi wannan ɗin, sai ka zuba shi a abin nan host. Nan host na farko www ne, target ɗinka kuma ghs.google.com. na biyu kuma gashi nan su suka baka, na uku masu za su sake baka, sai ka sake zuwa nan destination kenan, sai ka kwafo daga nan, wannan za ka gan shi mai tsayi har zuwa .com, zuwa open bracket ɗin nan sai ka kwafe. Idan ka kwafe sai ka je sai ka sake zuba shi a nan. To kana zuba nan gurin, kawai abin da za ka yi a nan gurin, kana zuba abin da za ka yi sai ka yi haka, sai ka danna wajen auto ɗin nan, sai ka yi zaɓi, sai ka ce 30 minutes ka zaɓa, 30 minutes, shi ma sai ka ce 30 minutes ka zaɓa. To kana faɗan wannan 30 minutes ka zaɓa ɗin, kawai sai ka danna wannan haka, sai ka danna wannan alamar good ɗin, shi ma sai ka danna wannan alamar good ɗin. Kana danna wannan alamar good ɗin, kawai sai ka dawo shi cikin blog ɗinka, bayan ka gama da cikin nan kenan, kana dawowa cikin blog ɗinka sai ka danna
7. To kana danna 7 zai kama fuska kamar haka. Yana kama fuska kamar haka, ma'ana automatic kawai za ga ba wani error ba komai, kawai za ga ya kama fuska kamar haka. Yana kama fuska kamar haka to automatic domain ɗinka ya hau, ma'ana domain ɗinka ya yi. Amma in domain ɗin bai hau ba, to in ka danna ma zai ce maka error, zai dinga nuna ma error. Amma gashi nan mu nan gashi nan domain ɗin da muka sa custom domain ya hau. To yanzu abin da za mu yi anan shine kawai sai mu zo mu ce redirect, gashi nan redirect domain, ma'ana ya tashi daga kan wannan asalin domain na daɗin ya koma, ya tashi daga kan domain ɗin shi asalin blogger wanda bloggers ka bamu, ya tashi daga subdomain kenan ya koma custom domain, ya koma domain ɗin mu namu na kanmu kenan. Sai ka danna redirect. In ka danna redirect to zai redirecting, sai ka sauka ƙasa ka ɗan ja, ga nan wannan https ɗin nan sai secured kenan, yana a kulle yake, sai ka danna shi. To kana yin haka automatic shikenan domain ɗinka ya riga ya hau. Amma wani lokacin idan kai haka domain ɗin baya hawa a lokaci, sai bayan minti 30 ko bayan awa ɗaya za ga domain ɗin ya fara aiki. Amma yanzu bari mu gwada mu gani, ba mu sani ba ko zai yi. Idan bai yi ba sai mu gwada shi bayan minti 30 ko bayan awa ɗaya, domain ɗinmu zai hau. So bari mu gwada mu gani domain ɗinmu ya hau ko bai hau ba. Domain ɗinmu ya hau. Kamar yadda muke gani kun ga gashi nan domain ɗinmu ya hau, gashi nan hausa24.net ya hau, gashi nan. To wannan shine yadda ake linking domain. Dan haka abin da za a yi bayan ka gama linking domain ɗinka, ka samu custom domain, kawai sai ka zo sai ka je ka kai me, sai ka zo ka ci gaba da posting. Bayan ka ci gaba da posting, kana posting, ya zama posting ɗinka ba plagiarism, ma'ana ba copy and paste. Bayan copy and paste, sannan ya zama a posting ɗin da kake yi rubutun content ɗinka yana da yawa, idan kana son Google su karɓe ka kenan. A posting ɗinka ya zama babu plagiarism, ma'ana babu ɗauko kayan wani, sai dai ka samu idea kai ma ka zo ka yi rubutu naka na kanka, ya zama ba copy and paste. Sannan na biyu, ya zama posting ɗinka yana da yawa, at least ya kai aƙalla word 300, ma'ana ya kai kalma 300 at least zuwa sama. Bayan haka sannan kai posting at least kamar guda 15 ko 20 ko 25 kafin ka tura Google AdSense, kafin ka yi linkin ɗinsa da Google AdSense. To don haka a nan za mu dakata. Ga duk wanda yake so ya linkin da Google AdSense ko kuma ya creating Google AdSense, to zai je Telegram ɗinmu ya yi mana magana, in Allah yarda sai mu sake bidiyo a kai ko kuma mu turo bidiyo yadda za ka yi linkin da Google AdSense. Da haka ka je Telegram, a ƙasan wannan bidiyo akwai group ɗinmu na Telegram, za ka iya yi mana magana a kai, ko kuma za ka iya mana magana ta YouTube channel ɗinmu. Misali kana kallon bidiyo haka, misali kana kallon wannan bidiyon gashi nan, kawai za ka iya zuwa kan wannan gashi nan logon namu, ma'ana gashi nan kan channel ɗin namu. In ka danna logo, zai kawo ka asalin shi dashboard ɗinmu, ko kuma in ce zai kawo ka asalin profile ɗinmu na abin nan. Da haka sai ka zo nan, in ka zo can ƙarshe za ga about. In ka danna about, to a nan a about ɗin za ka ga link. In ka sauka ƙasa za ka ga link ɗin da za ka yi mana magana, ga link ɗin website ɗinmu, ga link ɗin website na darussanmu, ga kuma Telegram group ɗinmu. To Telegram group ɗin za ka iya shiga, idan ka shiga za ka iya mana magana. Mun fi samun lokaci a Telegram, da haka za ka iya zuwa ka yi join, sannan ka yi mana magana. Duk abin da kake buƙata a Telegram muna nan available. Sannan ga WhatsApp ɗinmu, ga group page ɗinmu, ga kuma abin nan pejin mu shi ma ga group nan namu na Facebook. Na haka anan nake cewa kafin in yi sallama da ku shine ina roƙonka, idan wannan shine ziyartar ka farko wannan channel ɗinmu, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka danna mana alamar like a duk bidiyoyinmu, ba don komai ba domin hakan na ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo mana abubuwan da za su amfanar da mu baki ɗaya. Sannan abu na biyu, ko kuma in ce abu na ƙarshe, shine kar ka manta ka yi share domin sauran 'yan uwa su gani su amfana. Na haka mu haɗu a wani sabon darasi ko kuma a cikin waɗansu darasan na daban. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.